Kai mai shayi. Kwai na zo siya guda 3 nake so. Ok to ba damuwa bari a sama. Oh gashi. Me haka? Na ce ka kawo min soyayyen kwai ka kawo min kuma danye? To ai ba cewa kai na soya ma ba cewa kai na sama kwai. To kai baka san me nake nufi ba kenan. Ya za a yi na sani ai sai ka gaya mu. Oh yeah, shake body, shake body, shake body, shake body, shake body. A wamba, one, a tuba. Yawwa, me shayi wai wannan madara ce a ciki ko me? Doka ce a ciki. Fa ka cika ba da ba an san da ba daidai ba. To shi kuma wannan biredi ne ko? Ai wannan ai fulo ne baka san shi ba. Matsala ta da kai tambaya fa ne matambayi bai bata. Ni dai yanzu dai duba min kwai na in yayi ka samun na nan gunnan na ga da fushi kake. Ya dai fiye maka. Rai ya ɓaci, hankali ya tashi, kai ya ɗau caji. Me shayi ba fa sai na ci kwannan ba dan kanshin ma wallahi ya busar da ni ga kwanka. Ba ma za ka bari da asara. Ai wallahi tallahi gama ya gama. Aikin gama ya gama. Kanshin ne ke burge. Ok to bari in gwada maka ai kanshin ke burge ka. Kai ka ma kula ta ma ga yanzu. Wai ni zaka buga da wannan bulalar? Bugun gaske ma kuwa. Mahaukaci ne ni fa asibiti sun tabbatar da haka. Allah ya sa bola ne kai. Ai ban san wani batun hauka ba malam sai ka biya ni kuɗi na. Kallafa mutum fa zaka buga fa da ita fa mutum ne fa. Ai ina da wacce tafi wannan ma wannan din ita ce mai sauki. Naji ga dai kuɗin ka. Dama yunwa kake. Ya dai fiye maka. Ga kuɗin ka. Ya ban kai na ji.